Alhaji Yusuf mai gida. Farqul Islam. Kis AB Dola. Lilbash. Guys, what issue about KD? Na ji an ce kun bi wata yarinya Kaduna, fara doguwa, sunanta Maimuna. Ba ku so mu sani, ki yasa kuke boye mana? Gashi ta gudu, bayan ta yi barna, kun dawo. Bayan ta sa ku a rana, ta feshe da motarka daga banin ɗana. To faɗa mana, wane ne ya faɗa ma? Kaga malam, ina da rikon amana. To wai na tambaye ka a kafa kuka dawo? Dalla kai mana shiru, ka ja a jawo. Ya haƙuri malam dai na kira na a jawo. Ka Umar bani so ka daina gaya min, kana sake jin wanda ya sake faɗa min. Ku bar ni kawai wanda ya sake tina min. Tension kuke so ku ƙara daɗa min, ko kuma hypertension kuke so ku saka min. Gaskiya wannan magana rai ta ɓata min, da wani ne da sai an ji mu da shi a bari min. Aiko idan na mare ka sai ka rasa gane ina ne ya min. Sun kira tashi mu ƙara saka su kwarin. Kai bana so wannan labarin ya wuce min. Ya Allah ka raba mu da munafikai. Amin. Ni ma naji an ci kafin ta amsa ta yarfa ku, but nakan iya cewa mata bula ku. To gashi zai jawal saura iris mata rasta ku. Kai nice a shanni hina domin mu babu mu, wata ilma hiya jat mu a shanakum a shan mu. Amma anan kana nema ka tada mana da rigingimu, to sai an faɗa in tun wallahi min ji kun ga mu. AB Dala, ai dai kai ka ja mana. Gashi su kuma sun kisi na faɗa mana. Ita kuma ashe tarko ta dana mana. Ni kula mata ma kwarai zana daina. Tunda na hango ba su san zaman lumana. Sharibi zan ɗauka, makaranta na koma. Da kaban soyayya, ai kwara kaban nama. Yasa naga kana ta hamma? Ku ci gaba da abin da kuke mana za mu rama. Abokai mu nemi mafita mu bar drama. Haka ne maganar babu gaddama. To da me za mu miƙo ɗan taimako? Dan nan da gobe sai dai muga kuna bara da ko kuma a tasha kuna cewa a kawo dako? Ya za yi mace ta gudu da motar ka? Wanda soko wallahi ni na ma ji daɗi da ta muku haka. Shegen san matanka ne ai ya ja maka, gashi karo na farko an fara maganinka. Wannan maganar haka take babu shakka. Kai ma Allah ya kawo wata taima haka. A Lilbash ka daina mai fatan haka. To shi kuma yake muku fatan haka. To tsaya ku ji akwai sauran bayani ma. Ta ce motocin gidansu sun fi har kala 7. Every tana zuwa photographer har so 7. Ta cinye mun jari na sun zarce miliyan 7. Ta sana sai da mashinan gidanmu har guda 7. Ta yi cita Insta followers 700. Na shiga uku na haɗu da ita a watan 7. Kaji banza wai ita a jebota. This girl ai ku ne kuka nemo ta. Abin dariya shaklaha ta muku wauta, mu kuma muna muku dariyar mugunta. Ana gutallakum don trust girls. A shana home gashi wata ta saka ku a case. Ko I love you bata taba ce ma babaranta na kiss. Mai gida ana neman fitawa yake ta kiss. Haka kace faɗa kullun ko a aji baka cin mas. Please mai gida a daina magana class. Haha, ko aji nake zuwa test. Ƙarya yake da kiki ne na san shi a cars. To wai tambaye ku iskut bus. AB Dala, dama ni na faɗa maka. Wannan yarinyar za ta yi mana haka. Halin su na yan mata sun saba yin haka. Ta yi mana babbar yaudara kamar haka. Ta haɗa mu a nan musu kamar haka. Ana mana molo, muna jin haushin haka. Gaskiya shaidan ne yake mana yawo a ka. To yanzu shin menene mafita? Kawai mu je mu nemo ta shine mafita. Lilbash ya naga kamar ka firgita. A'a, ina tunanin inda za mu samo ta. Abokai please ku je da ni ka mota. Ya zama namu kawai ku tashi mu dirar mata. Mu dirar mata. Mu dirar mata. Ai sai mu dirar mata. Mu dirar mata. Mu dirar mata. Ai sai mu dirar mata. Mu dirar mata. Mu dirar mata. Ai sai mu dirar mata. Arabiya Hausa Multimedia.